kasa tunanin wai shin wane ne kai? Ba zan maka soyayya ba in baka ma shirya ba, ana so mi gaba a so ni kai zan duba. In baka gane kiran ba ba za mu yi tarayya ba. ni na gane kiranki, Kai ka rufe min baki ni zan bada sadaki, har ka sani ɗauki. ni zan zama mijinki. Kar ka bari su raba mu. Kasu raba mu. Ni na gama kamuwa da soyayyar yar uwa, in dai ta iso gare ni to zan bar damuwa. Soyayya ta ce ta fita na haɗimuwa, fannin ilimi tana da daɗi gun rayuwa. In dai ta iso gare ni na bar yin damuwa, haƙurinki yasa na soke a cikin rai ke kaɗai. Wayo soyayya daɗi ta faɗa wa masoyina. Kai ne wanda ka min rana, yaya na ka ji tausayina. Inda ban ga masoyi ba wa zan bai wa gurin kwana. Wayo soyayya daɗi ƙauna ta hana rai kuna. Ni na lashe zamar ƙauna a baki na ta